والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ساقو قال أمة من زال الله صلى الله عليه وسلم يا إنوا أفريقيا باكي إياه وسمى مؤنى لكريا زمن منا منذ كدرسي ببا wanda wannan darasin za manyan malamai da ɗan kasuwanmu da matasa mu za su hada kai ai kokare ai magin wannan to al'umma mu ba zan shawara rayuwa ba al'umma ne masu san addinin Allah al'umma ne masu kauna addinin Allah in aka ce ramadan ya an ga ramadan ne mutanen mu duk wan kansa ta sheke ina sai sai umra isam yadda Allah haka ne lokacin aikin haji sa gan ko ina mutu yake musamman in arewa masu dukiya shika gan duk ko ina suke cikin su na rawa suna so su ki wannan nauyin da Allah ya dora masu to amma zaman mi nan wanda cin cin jire muna nan soji a fiye da shekara 40 darasin da muke dauka amina shi yasa muka gano halayen mu halayen da muke da shi zaman minamu in ka koma in ka duba halayen abu ɗaya ne shine son kai son kai wanda shike cutan mu a baki ɗaya Afrika in ka zo muna da professorship a nan haji muna da masu arziki wanda suke da gidaje na garari a gida muna da yan boko muna da malamai muna da matasa amma mu hadu aminan shagin tofi amu ya bambanta da sauran al'umma saboda son zuciya da rashin izina da mutunta kai an zo an ware mana wuri an gyara mana bandakuna shi addinin musulunci na bukatar sabta da son juna da kaunan juna amma zai ga mutum professor ne gaban mutum kororo ya samu dukiya amma ya shiga bandaki annan zai lalace bandaki sharuwa ya doki kwarban ruwa ne ya sa bandaki tunda ba na sa ba ne shi wani mai zo kafin a bari arafa a yi wuni da a koma arafa dawo wuri ya lalace ga kazanta ga zubar kaya mu ci sa ta kirmin sa da kace izo ta kaka ci fan da yake tsona ciki rishin sare rishin kula da sabta rishin mutunta kai fada a cikin haimomi mu ci je ina wanka dan wansa ina sai alwala ya hana shi illala ci ban da ke ya kirya pompu da hankalin sa bai damu ya saki dawo ba bai damu yan wasa su ci moriya a gomba kazantan bai damu da shi amma gida professor ne gida mai kuɗi ne ina da gida na garara a gida dan boko ne amma nan shi kaga mun bambanta da sauran al'umma me yasa ba mu da kishi wajen da ake bara mu ne za a je muna kwashe kaya muna rigarga kuma akwai wanda yake karɓi wannan kayan sadaka mai kuɗi ne a gari ya karɓa irin sayen da zai yi da shi mace izo a nan babin da ya dame shi na bin dokan da ya karanta na jini abinda ya gani daman yake aiki na hajjinsa baya tambaya cewa me ya zo yi ne zaman minan me ya zo yi mai abubuwan da ya kamata ya yi to duk irin waɗannan jama'a in ba mu gyara ba billahi lazim ba za mu iya ci gaba ba zargin da ma shugabanni in ka zo minan ka zama da al'umma da kudu da arewa don haimomi ne muka zauna da yarabawa ne da arewa to bi amu ba bambanci faɗa ko kawa hawa mota an da ke wata mace har ta yi suma arafa wajen hawa mota wajen shiga bandaki wajen raba abinci ka ga mutum ya tashi da hankalinsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum aswaki shara musulunci ya umarce ni Allah ya umarce aswaki da ba zan tsoro
in kallafa ma al'umma ba zan ci kowani sallama mutu ya azu ya aswaki maka ga mutun da ilimin sa da kowa yana farka da daga bacci babu aswaki ba wanki baki anan zai ci abinci professor ne mai kudi ne malami ne sawa haka muke wani kabilan ya ga mu she ndi kyaman mu me yasa muke haka babu hankuri da juna babu afwa da juna ba ma mutunta juna ba ma karama kanmu wannan sako ne da na doki darsi a cikin ni ina fata afrika baki daya in ka ga haimomin mu da wurin zaman mu zaka tausaya mana kuma dai muke da kowa in ka duba yan bangladesh da yan pakistan da sauran su ba su fi ma arziki ba mutane sun fi su arziki sun fi su wayo sun fi su samu kuɗi amma doki mutunci mutum ga izza kansa in mai da kansa mutum shi ne dan adam ba bane adam Allah ta al'izzatu lillahi wa rasuluhu wal mu'minin mu dina son zuciya jama'a mu mutunta juna mu fita waje mu karrama kanmu shi zai taimake mu a duniya da lahira kuma alhamdulillah an gama aiki haji lafiya wanda muka zo nema shi ne yarda Allah Allah ka yarda da mu amma na kuka wurin Allah Allah ka canja halayen da mu da masu kudin mu da sarakunan mu da yan boko mu da al'umman baki da amma son zuciya ya kusa ya cinye rayuwar mu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.